gurin gine mutuwar fuja'a ta zo sanadin gine maza kama hannuna ki taho ta damana ya zarra sake masoya ranar kwazambar duniya wace karama da ni da kai na ya anniyar zama da kai babu mai raba muri da ke na ba mu kullum zuciya sadaukarwar jiki ba wanki ne ci har da sha indai da ke da gaibu ne ba ta sa'o'i bar sana'o'i tattara koma gurin ki aiki dare har safiya saboda kayan nisa masoyina baka abu sa kin haina ce mai irin zubin muryar ka sai na waiwaya mace karama da ni da ke na yi anniyar zama da kai babu mai raba muni da kai kai na ba ma zuciya jama'ar Umar Hashim wani na jama'ar Umar Hashim a Umar Hashim zai dan samu hutu kafin ya fito ya ci gaba da aiki kamar yadda ya saba. Ka saka mana waka single Sadif. Kar ku manta muna tare da Umar Hashim a cikin wannan gida domin jin daɗin ku masoya a daidai wannan lokacin. Umar Hashim zai shiga ya dan huta kafin a yi wannan gudu. Na gaba ya kare wa na baya don Allah don annaba a yi haƙuri. A dan buɗa a yi haƙuri a buɗa. Ka kare wa na baya idan ka yi gaba ka kare wa na bayan ka a yi haƙuri da Allah. kana da ruwa. To dan Allah ya samu guri a zauna da Allah. Ayi hakuri da Allah. Na gaba gaban da kuna kare na bayan ku. Na gaba gaban da dan Allah kuna kare na bayan ku dan Allah ba sa gani. Dan Allah zai dan huta ne dawo in an ƙara waka ɗaya zuwa biyu mu gani. Ya dan tunda wani shiri ne dan Allah ya samu guri a zauna da Allah. Ayi hakuri. Ayi hakuri. Ya kamata ku dinga ba mu Allah.
sanyi. zai dawo ya kamata dan gyara mai da Allah ba shi guri zai zauna da Allah ina Farid zai karasa to dan Allah idan muka dawo da bakon mu ya kamata dan Allah a dinga nuna farin ciki da zai ko ba haka bane dan Allah akwai masu zuwa suna so za su yi miki idan an ce za ki kari daga nesa ma za ki iya dunkulewa za ki cillo ko ba haka bane ba dole yake mun zo cikin igiya ba dan Allah za ki iya dunkulewa daga gefe ma ki cillo kun gane mai ko kuma ka cillo ko ba haka ba daga nesa ta ina Sadiq to mu ci gaba da zuwa Sadiq farko ne da dan Allah idan muka da bakon mu dan Allah dan Annabi idan za a mai kara dan Allah daga nesa ma za ki iya yi za ki iya dunkulewa da cillo shi da aiki a kan fulan nan ya yi hakuri ya sauka ƙasa don girman Allah duk wanda bai da aiki a wajen nan ya yi hakuri ya koma ƙasa da Allah duk wanda ba shi da aiki a sama ya yi hakuri ya koma ƙasa Awana da yaji da ɗama-ɗamanta da yi.
da Allah duk wanda ba shi da rigar kamfani a jikinsa ya haƙuri ya koma ƙasa. A yi haƙuri don Allah don annabi. Za mu kara wa jarumanmu na yau waka guda ɗaya. Idan mun gama kuma za mu buɗe hanyar tambayoyi ga masoya tun da dai ga babban jarumanmu a wannan guri wato Umar Hashim ya zo. Idan ya ƙara waka guda ɗaya za mu buɗe hanyar tambayoyi mutum 3 zuwa mutum 4. 3 maza 3 mata insha Allah. Hamza DJ ina waka mu ta gaba. Wani bidiyo? Ki je YouTube ki dauka. Ki je YouTube channel ki dauka. Na sa sha YouTube. Bakori TV. A za ta samu data mana an ce ma. Ke ya za ki rasa data kina da bige. A ba za ki rasa data. Ina so mun TV da Allah. Ina so mun TV.